Subhanallah wal gida su wayi wannan mutane wato su ne da nake ji ana faɗa ko su zo har gida su karbi ƙuratun su baka kuɗi ko to wallahi mu muna ne APC daren daren dan dan dam daga sama har ƙasa ba mai ba mu kuɗi ba shi ba za mu sayar da ƴancin mu ba